Assalamu alaikum wa rahmatullahi mai sauraro. Da Allah idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure kai mana subscribe sannan ka taba alaman kararrawa ta yanda duk lokacin da muka saki sabon shiri zaka ganshi a wayanka. Wannan jarumi dai shine Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale, wasu kuma su ce masa Ojo. Jarumin tauraruwarsa ta fara haskawa tun daga shekarar 2020 zuwa yanzu. Jarumin ya zo da wani salo mai dauke da jan hankalin mutane. Har wasu ma daga cikin masoyan jarumin ke faɗin cewar tun da aka kafa wannan kungiya ta Kannywood har zuwa yanzu ba a taɓa samun wani jarumi da ya dace ya kuma yi dace da kan karaktar da jarumin ke ka yanzu. Duk da wasu na ganin cewar akwai Sha'aibu Long wanda aka fi sani da kumurci. Kuda ka cama a bidiyo na gaba domin tafiya kai tsaye zuwa ga jin ra'ayoyin mutane akan wannan jarumai guda biyu. Amma idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, ka danna mana subscribe sannan ka taba alaman kararrawa ta yanda duk lokacin da muka saki sabon shiri zaka ji shi a waya. Mu haɗa bidiyo na gaba, mu huta lafiya. You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you would